wata sabuwar kungiya ta wasu 'yan siyasa a Arewa ta ce ta fara shirin samar da mafita ga yankin. Wasu da suke kiran kansu da masu kishin Arewa sun bullo da sabon yunkurin ne don nufin samar wa yankin ingantaccen shugabanci da alƙibla ta fuskar siyasa da tattalin arziki da zamantakewa. Sun kira wannan kungiyar tasu da League of Northern Democrats a turanci. Taron ya haɗu tsofaffin gwamnoni da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da tsofaffin sojoji da 'yan sanda da sauransu. A taron an amince da naɗa tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan ilimi Malam Ibrahim Shekaru a matsayin jagora. Mahalartar taron sun ce sun yi la'akari da zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi da wadda ta ƙara nuna wa duniya irin girman ƙalubalen da Arewa ke fuskanta. To, zan iya faɗin abu kaman guda 2 zuwa 3. Na farko dai, zan iya cewa to abu ne mai kyau da suka ɗauko. Yana da kyau da suka ga cewa lokaci ya yi su tashi su yi wannan abu, kuma muna goyon bayan su tashi su yi ɗin. Amma fa abu na biyu kuma da nake so in ce shine kuma sun kusan makara, amma ba sun makara ba. Domin me, ina tunanin wannan yunkurin ya kamata a ce shekaru kusan 10 zuwa 20 da suka wuce baya ya kamata a ce sun yi wayannan abubuwan. Idan ma za mu ɗauka shekaru 10 da suka ɗan wuce ne nan baya, misali nan kusa shekaru 10 da suka wuce a cikin mulkin Buhari, ƙididdiga da aka yi daga lokacin da ya hau mulki zuwa lokacin da ya sauka, rahotanni da aka turo aka buga a gidan jaridu aka tara alƙalma, an kashe mutane sama da 64,000 a Najeriya, kuma mafi yawanci a arewacin Najeriya ne, ko arewa ta gabas ko ta yamma. Yawanci 64,000 ba yaƙi ne ta ɓarke a ƙasa ba, a'a 'yan ta'adda ne masu ɗauke da makamai, kuma 'yan arewa suka dinga kashe 'yan arewa. A wannan lokacin mutanen nan suna kan mulki, ɗan arewa ke kan mulki, 'yan arewa suke da security, suke da tattalin arziki, suke da komai. Duk ba su yi wannan tunanin ba har aka yi shekara 8, sai yanzu ne suka farka. Sun ce abin da ya farkar da su a zanga-zanga da aka yi. To, yana da kyau da suka farka ɗin. Abubuwan da suka kawo cewa suna so su gani ya za a magance ba sababbin abubuwa ba ne. Abubuwa ne wanda da dama an riga an yi maganansu, an kawo matsalolin, an yi bayaninsu. Ba wani sabon bincike da za ka kawo da zai nuna ma wai me ya kawo matsalolin nan a Arewa. Suna nan birjik, kuma ni ban ɗaura laifi akan kowa ba illa su shugabannin Arewa. Su shugabannin Arewa su suka bari ilimi a Arewa ta lalace ko ta ƙasa bunƙasa. Su suka bari kiwon lafiya ya lalace. Su suka bari tattalin arzikin mutanen Arewa ya lalace. Su suka bari tsaro na mutanen Arewa ya lalace. Duk abin da za ka kawo, shi talaka mabiyi ne kawai, sai halin da aka saka shi a ciki. Amma shugabannin nan su suke da iko, su suke da dama, su suke da daman su ce a yi, su suke da yanda mutanen nan, shugabannin nan su ne suke fita ƙasashen waje, suke ganin yanda ake gudanar da al'ummomi, yanda ake gudanar da makarantu, yanda ake gudanar da economy, tattalin arziki da kiwon lafiya da waye-waye da tsari na al'umma. Duk suna gani, suna fita ƙasashen waje suna gani, saboda haka suna da wannan wayewan. Su suke da ilimi, sun yi karance-karance, sun yi karatu, sun yi PhD, sun yi masters, sun je duk inda za su je a duniya. Saboda haka su suke da ilimi, su suke da iko, tunda su suke da mulki. Su ne za su kawo policy, su kawo dokoki, su ce gashi-gashi. Duk su suke da wayannan. Su suke da dukiya
ko ta ƙasa ko tasu wanda za su juya tattalin arzikin al'umma. Saboda haka duk wani abin da za a juya akala al'umma ta samu ci gaba yana hannunsu, amma ba su yi ba har sai da al'umma ta lalace. Yanzu mutanen da suke rike da makamai suke kashe mutane, suke sace mutane, suke meme daga shekara, ya gansu 'yan shekara 30 ne zuwa ƙasa. Me yake nuna ma? Yana nuna ma cewa shekaru 10 zuwa 20 baya wa'annan duka yara ne ƙanana. Ɗan shekara 10, shekaru 10 da suka wuce, ɗan shekara 10 yanzu yana shekara 20 yana nan yana rike da makami, yana kashe iyayensa, yana kashe al'umma. Don mai shekaru 10 da suka wuce ba a kula da shi ba a yi mai tanadi yadda zai samu ilimi ingantacce ba a yi mai tanadi yadda zai samu abin yi. A'a, su sun yi ma kansu ne da 'ya'yansu. Maganan kuma ka ce min ba siyasa a ciki, ni ban ɗauki wannan wani maganan kirki ba, because ba yanda za ka yi ka kawo wani canji a rayuwar mutane a Najeriya yau in baka da iko ta siyasa. Dole kana cikin corridors of power. Dole a ce mahukuntan nan wayanda suke mulkin nan suna da kunne a gurinku, wato za ku iya cewa a yi a aiwatar. Dole ne kaya ne. Saboda haka ba inda za ka kawo min wani maganin cewa ba sa siyasa. Ni abin da nake cewa shine lokacin da suke da ikon ina suke, me yasa ba su yi ba sai yanzu da ba su da shi. Shekara 10, shekara 20, kai shekara 30 baya aka ba Arewa a baya. Idan ma muka ɗauka mu ce daga tun da aka fara democracy 1999 aka dawo da democracy nan, to tun daga lokacin aka ɗauka kawai shekara kusan 25 ne ko? To tun daga lokacin aka bar Arewa baya. Inda a ce mutanen nan suna da Arewan a zuciyansu, ba wai kawunansu ba da iyalansu ba, in tabbatar maka a cikin shekara 25 ɗin nan da sun canza akala Arewa. To yanzu abin tambaya a nan shine menene tsarin da suke so su ɗaura Arewan a kai? Wannan gwamna ya zo, wannan shugaba ya zo ya yi mulkinsa ya tafi, wani ya zo ya yi nasa ya tafi. Amma wani tsari aka ɗora mutanen Arewa a kai? Yau ka ce ka gaya min yaron da yake ɗan shekara 10 ya ake so ya kasance nan da shekara 10 masu zuwa? Shi ne magana. Matsalan da muke ciki a yau, ai ba yau muka shuka matsalan ba. Abin da nake so ka gane kenan. Shi ne na ce abu na farko za mu goyi bayansu. Na biyu, dole mu caccake su akan lattin da suka yi akan wannan abin, don wannan abubuwa da nake faɗi ba yau aka fara faɗin su ba. Sannan na uku, ba fa za a zo a yaudare mu ba, a kawo mana wasu abubuwa, wani waye, wani Arewa, wani waye don ba ku mulki ku zo ku kawo mana wani abubuwa. Duk abin da kuka taso za ku yi, to mu gani a ƙasa. Ai in ka koma baya lokacin Jonathan, sanda ba dan Arewa ke mulki ba, ai an ta yin irin wayannan abubuwa. Idan ka koma baya lokacin Obasanjo, sanda ba dan Arewa yake ba, an ta yin hakanan irin wayannan abubuwa. Amma da zaran dan Arewa ya hau mulki, sai ka ga yanda ka san an jefa dutse cikin ruwa, shuru kake ji. Me suka taɓuka maka a cikin wannan shekarun? Sannan ma kama aje ma maganan wannan, in ma ina maganan cewa wai wani dan Arewa na mulki, kana ma maganan shugaban ƙasa ne. Dawo ƙasa, ba mu da gwamnoni? Tun da aka fara mulkin demokradiyya akwai jiha na arewacin Najeriya wanda ba dan Arewa ne ke mulkin ba? To mu ɗauka mu koma mu duba kowane jiha ya ilimi yake. Da mu da muka taso mun san akwai public schools, makarantu na gwamnati
za ka je makarantar nan ko yaya dai za ka samu ingantaccen ilimi. Da yawansu su da suke magana a yau makarantar gwamnati suka yi, ba a san makarantar kuɗi ba, amma yanzu duka al'umma ta lalace, baka da wani makarantar gwamnati musamman daga secondary zuwa ƙasa inda kila ba makarantar sojoji ba ko federal government college, amma ka ce wai public schools na gwamnati na jiha da za ka je wai kana da confidence cewa yaron ka zai samu ilimi wanda zai tsaya ya gogayya da makarantar kuɗi. Suna zaune suna kallo wayannan makarantu suka lalace. Yanzu ɗan talaka da bai da kuɗin da zai biya makarantar kuɗi private schools zai tafi wannan makarantar bai samun ingantaccen ilimi. Kuma fa wannan fa ba wai babu malaman bane, akwai malaman da yawa, ma malaman makarantun gwamnatin sun fi ma na makarantar kuɗin, amma rashin kulawa da kishi. Yawanci yanzu ka je ka zagaya duk wani gwamna ko wani kwamishina ko wani darekta ko wani mimi, duk wani mai fada aji, duk wani attajiri, ina 'ya'yansa suke. Yanda za ka gane kenan, idan har sun ce mana makarantun gwamnati na da kyau, ya 'ya'yansu ba sa wurin.